Listeners, here comes the second part of the video on phrasal verb. The video dumu kwandi ke chigabani akan phrasal verbs. Let's get started. Bari mu fara. Get off, finish, kammalawa ko tashi. What time do you get off work? Yaushe kike tashi daga aiki? Get off, alight, sauka. Listeners, masu sauraro, sometimes a phrasal verb can have two or more meanings than just one meaning. Wani lokacin phrasal verb guda ɗaya zai iya samun ma'ana biyu ko sama ma da haka. So get off, tashi daga aiki. Sannan get off, sauka daga abun hawa. I'll get off at the bus stop, then sauka a bus stop. I'll get off at the bus stop, then sauka a bus stop. Get up, wake up, tashi daga bacci. I get up early, I wake up early, ina tashi daga bacci da wuri. Give in, surrender. Give in, surrender. Wato mutum ya sallama musamman ai masa haka da bindiga za a rufe shi. The criminal surrendered to the police. Mai laifin ya yi surrender ga 'yan sanda. Wato ya miƙa kai don a kama shi. Give away, give something free. Wato ka ba mutane abu kyauta. A.A. Rano gives hundreds of thousands of bags of rice every year. Kowace shekara A.A. Rano yana bayar da ɗaruruwan dubban buhunhunan shinkafa kyauta. Give up, stop, quit. Wato mutum ya daina abu. Smokers need to give up smoking because it's dangerous. Masu shaye-shaye ya kamata su daina shaye-shaye saboda yana da illa. Smokers need to give up smoking because it's dangerous. Masu shaye-shaye ya kamata su daina shaye-shaye saboda yana da illa. Take after, look or behave like somebody. Kai kama da wani ko kai ɗabi'a irin ta wani ko wata. Most children take after their parents. Yawancin yara sukan yi ɗabi'a irin ta mahaifansu ko sukan yi kama da mahaifansu. Take off, remove, cire. I'm going to take off my coat, then cire rigata. I have taken off my coat, na cire rigata. He take off, leave, like a plane or train to leave the station or the airport. Yan ƙasa ko jirgin sama ya tashi ko ya bar tashi. The plane took off from Murtala Muhammad Airport. Jirgin ya tashi daga filin jirgin saman Murtala Muhammad Airport. Carry out, do something, yin wani abu. I need to carry out some research. Zan yi wani bincike. Run down, knock down. Abuge mutum ko abu da abun hawa. My cat was almost run down by a car. So right, it is. Abuge mun kyan wata. Run down, stop working. Wato abu musamman mai amfani da wutar lantarki ko batir ya daina aiki. My phone has run down. My phone has stopped working. I need to recharge it. Thanks for watching. Please follow, subscribe, like, and share so others benefit from the effort. Love you.